Ferime. Ina ta kawo ina ta miki kayan ga ta ferime kina. Kuma ya ferime. Abdullahi ko ina ilaihi Ima zama da Allah kai ka ban kasan malamin nan mazan sallah gare shi ba jiran mutane. Da Allah ni kai maza ka ban kana yana irin sallah. Salam alaikum. Me shaku ina kwana? Kai yanki sutura san fashi da Allah isauri na reta. yanzu da gwarzon Nijar tauraro mai haske daga birnin Yamai har zuwa karkara mai harshen zinariya ina zuwa ga wallahi sabin model la je da na kasu da Allah shi ne shagon shi da kayan shi bai da kayan kwarai shi zai sai da mata kayan to kai ina ruwanka kai da zamu sallah mu tafi masallaci bambari ya sai da mata kayan da ba shi kai sallar ka mu tafi kai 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 sallar kana gani cutar da zai yi ba kai wani irin bakin munafiki ne zauna kai alwala mu tafi na ba sai ke ta yi baka dawowa mai harshen zinariya ferime ina ta kawo ina da miki kayan ga ta yi ferime kina Kuma ya ferime. Abdullahi ko ina ilaihi raji'un kai tun da Allah yi ka tab gani kai yayi feri Ina so sai kai ka ce ya ferime da Allah ka bar ni. back center ina ce miki back center kici mutane kice kai a tai a baki kashi gida back center Ni dai na reta bar ni da Allah me shago ba ni. ina ce miki back center kai ta yi ferime ba kana ga min abin da ke nuna ban son shi karcin bam kai ka san shagon kayan ka duk sun bace shi amshi kai ina so gaskiya ya ta feri ne da Allah na san ko kona wati ba kona ya kuma bace ba sai kai yinta wallahi ni buka bar tutar mutane ina kiro ma su sun jawa ban mai da Allah min kai ta rayuwa bai ta rayuwa ce shi wana na da shago da take su kai gwarzon Nijar tauraro mai Wancan haske daga shagon birnin biyu. Yamai har zuwa Kai ka karkara zo mai shago harshen wallahi ka jan zinariya kaya. Bari in yayi magana a yi dariya take su ka da kwarai ne sai cutar 'yan ƙasa na rin ma wallahi ba ka sai da wallahi tun mutane na sun jama kayan ka duk ba su duk kayan ka sai fi sai na shi maka fa ba ta dai bace da na gwarzon ka ga Nijar bono tauraro mai haske daga birnin Yamai har zuwa karkara mai harshen zinariya na hana ta magana ta a yi yi dariya ƙarya nan in yayi waka a nishadantu tun ta to kai ka aza wani abin arziki kai mai yaushe zaka daina munafunci zan ji wanga zan birgi kai asara nyata ban za ta tsira mata kayan da ba ta yi wallahi kai na ruwa Nijar tauraro mai Bin haske da daga birnin Yamai har zuwa karkara mai harshen zinariya idan yayi magana a yi na dariya alwala yayi waka a saboda munafunci ka ma manta da baka ma yi alwala ba bari ya cuci yan kasa ka wasu mamulkunan mu ka sofe